Wallahi kai baka san abin da ka faruwa ba. Na Allah kawuna wata ne uku layin banki har yanzu bai samu ko 200 ba. Har yanzu ha? Har yanzu. Kan bala ne. Wata abun nan. Ga. Amma da. Jimana. Barka. Barka dai. Daga ina kike na kamar kin gaji. Wallahi da banki nake layi yayi yawa babu kashi. Subhanallah. Kashi ha? Wallahi. Sai yanzu baki da matsalar kashi. In dai kashi ne. Ke san ko ni awaye? Kura mata bayani. Ke gane ko? Wannan da kike gani ko babban yaro na. Kike ga ma yanayin dressing din ka ne ba? Bi jima da sauka daga jirgi ba to da inda nake dan senate president na. Ko kina ji senate president dan sani kuma dan gwamnan ganin gani ke kan zuru wata matsala gare ki ta kashi kuɗi ta kai. Yawwa. So sai mu yi waya ko? A ƴan mata. Jimana. Ni sai ta ki halin wa buguwan tashi a ce mata ko. To yanzu yanzu a bashi yanzu. Haka. Sai. Sai an ji ko. Kai, Jummai. Ke, tashi tsaye, ina zuwa. Ke, Jummai, ke, mu da kika gani, sai ya ki saurare mu ga ba a nuna mana iskanci Lagos ƙasan gada, wallahi mu yan iskan can. Ke, kina faɗa min wai miki ciki ko kuwa? Ke, ina uwarki take? Ba ta nan mu muka kashe ta. Kashe mutum gare mu ba komi na ba mu bar gari. Wallahi na yi in koma Lagos. Kina faɗa min koi miki ciki ko sai na soka miki yuka? Kira wani? Kina da number shi? Ko mus jika? Shegiya mai zubin balasaya. Yawwa, ya yanzu ba sai mun samu kuka ba. Kira nan bashi, bari kuka ko ni, bari kuka. Ai mun shirya kira nan bashi. Kice babanki yana neman shi ya zo yanzu nan. Ko babanki ya kashe shi in bai zo ba. Hello? Ka zo da sauri in baka zo baba na sai kashe. Wallahi baka zo sai kashe ni, kai sauri ka zo. Allah ya taimake ki. Yanzu mun shirya bari ya zo. Za ki ga da za mu yi da shi. Mu za a gwada mu bariki. Ke ma dai laifinki na. Allah ya kawo shi ina nan. Amin wa alaikum salam. Barka, baba an kwana laya. Lafiya, kai yaro mi kawo ka gidan ga. Inda budurwa ta. Kai, ke shi na? Shi ne. Ka amma dai an ji kunya wallahi wanga dan yaro a ci ya miki ciki. Ki tashi, tsaye. Ina sa miki sannan wallahi. Yanzu wanga yaro a dube shi a dube ki a ci shi ya miki ciki. Amma dai an ji kunya wallahi. Dubo wannan yaro fa. Kai yaro ka balaga kuwa. Sura sati biyu ka balaga. Kuma kai yi mata ciki. Kai ba ɗanka na ba ta yi ka kaji Allah ya maka albarka. Yaron ga ya ban sha wallahi. Ka yi banza wallahi ke ko kin ji kunya wallahi. Sai ke bar gidan nan wallahi bari in je in dawo.